2 na hijira 2023 wanda ya daidai da 1 ga watan sha'aban hijira 1444 za mu gabatar da karatunmu na 40 hadisan a yau ranar talata a nan zawiyar Sheikh Malam Ahmad Itta Sabon Mashi a ƙarshen jagorancin liman hafizu mai gabatarwa shine a sayyidi imam Malam Hadi Ashara. za mu tashi hadisi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisul 20. Hadisi na 20. Al-haya'u wal imanu. Zai magana akan kunya da kuma imani. Ana bi Mas'udin. An samu hadisin nan daga baban Mas'udu. Uqbatu bin Amr. Sunan shi kenan Uqbatu da Amru. Al-Ansari. Wato mutumin Madina ne. Al-Badari. Wato mutumin Badar kenan ya halarci Badar. Radiyallahu anhu. Wato yadda Allah tabbata gare shi yace. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace. Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula. Yana daga abin da mutane suka riska daga zance na annabawa na farko. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Tastahi ko tastahi? Tastahi ya rubuta ne. Tastahi. Yawa akwai ya. Idza lam tastahi. In ba ka yin kunya. Na'am. Fasna ma shi'ta. To ya abin da ka ga dama. Kenan ashe kunya ita ce ke tsarewa. Sai ga cewa kunya marinda. Na'am. Ita da bai yi ce ashe. Tana hana aikata mugun aiki. In babu ta shi kenan. نعم رواه البخاري. Bukhari ya rawaito hadisin. نعم الحديث الهادي والعشرون. Hadisi na 21. الإيمان والاستقامة. Wato imani da kuma istiqama. أنا أبي أمرو. An samo daga baban Amru. وكيل أبي أمرة. Aka ce wakila aka ce Abi Amrata. سفيان بن عبد الله رضي Sunan shi الله kenan عنه. Sufyan dan Abdullahi yarda Allah ta